Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji koyo nisa ne. Salamu alaikum. Ah. Lawan. Ai ina ji na ci to lawan ne. Sai ko da ku abu. Na gajiya. Ya gida. Allah ya kalau. Ya azumi. Alhamdulillah Alhaji. To madalla. Na fa gode fa. To madalla. Na fa gode. An gode Alhaji. Allah saka da alkhairi. Madalla. A gaida iyalin. Insha Allah. Madalla. Madalla Alhaji. Masha Allah. Ke kun me haka? Me haka? Waya kika sha kogiya? Kadaran wa muridin wa alamin wahayya. A titi ki dinga wannan ihu me faru? Bayan ma'azina zai tafi gidan iyayena. Ta kore ki. To saboda me? Wace tun da ka ji ka taimaka masa shi ba cika bar zama da ni ba wallahi Allah ya nan da gidan iyayena. To kwantar da hankalinki in haka kwantar da hankalinki shiga gida. Share hawayen ki je ki mu je ciki. Mu je ciki. Share hawayen ki. Na kin taimaka masa ni na haife shi ko ni nace a yi shi ha